Assalamu alaikum ƴan uwa. Kamar dai yadda kuka sani in sim na mutum ya ɓata, in har wani bai sa lambobinsa a kan imel nasa ba, to lambobinsa sun tafi kenan. Ko da ya yi welcoming back, lambobin ba za su dawo ba. Amma a yau a bidiyon namu zan nuna mana yadda za ka dawo da lambobinka ba tare da ka save a imel ko ina ba. Kawai abin da za ka yi, ina roƙon taimako ka danna min subscribe da like, kuma ka biyo ni a cikin wannan bidiyon har ƙarshe domin ka ga yadda abin zai kasance. Kawai mu je mu fara bidiyon mu. Kawai abin da za ka yi, za ka zo ne ka shiga cikin operan ka. Is it Chrome ne ko Opera ne? Duk ba matsala, kai dai kar ka shiga ta Facebook application naka, ka shiga ta Opera. Yauwa, yanzu za mu shiga Opera mini namu. Yauwa, bayan ka shiga, bari ya gama loading tukun. Bayan ka shiga sai ka antaya cikin akwatin nema. To bayan ka zo ka danna cikin akwatin nema na, akwai link da zan ajiye muku a description. Ku je ku copy link din ku zo ku yi paste a browser ku. Ko in kana danna kan link din, kai zai kai ka operan ka. In ya kai ka, bari dai wannan ya shiga nuna muku dalla-dalla. Kawai in ya kai ka, to ga inda zai kawo ka. Kawai na fari nan za ka danna, an dan zagaya muku shi ku gani. Fari nan ne za ka shiga. Bayan ka shiga, zai kawo ka Facebook naka, yadda ka saba login na Facebook naka, ka sa bayanan ka na Facebook. Kaga ga phone number na a sama da kuma password. Bayan ka shiga, ga fuskan da zai nuna ma. Ka je kasa za ka ga lambobinka. Yanzu wayannan duk lambobina ne na kan wayana. Kuma yanzu aka ba su kan wayana na abun nan. Domin jiya ne na yi welcome back, amma kun ga lambobin ga su nan duk sun dawo. Wannan duk lambobina ne da ke kan wayana. Ga suna kuma ga number. Na sani abin da za ku tambaya nan, za ku ce to lambobin kawai na ƙarshe ne yake nunawa. Amma kar ku damu, zan nuna muku yadda za ku ga number full. An dan zagaya muku, yauwa ga lambobin. Yauwa, na san za ku ce lambobin ba full ya nuna ba. To abin da za ka yi kawai in kana so ka ga number full, a kasan sunan mutum za ka ga an sa show contact information. To bayan ka zo show contact information nan, shi za ka danna. Yauwa, kun ga yanzu na danna. Yauwa, da na danna kaga ya nuna min number full. Yanzu sai an zagaya muku number ku gani. Yanzu sai ka copy number nan. Bayan ka copy number, sai ka sake savewa a kan wayanka. Yauwa, to wannan ne kawai hanya mai sauƙi da za ka dawo da lambobinka ba tare da ka kira abokananka ka ɓatar da sim naka su sake baka number ba. Kawai kana dannawa zai baka lambobin. Duka nan ne muka zo ƙarshen bidiyo. Don Allah kar ka manta ka danna mana like da subscribe. In akwai wani tambaya ka yi mana shi a comment.